Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu daraja masu albarka, barkamu da shigowa wannan channel ta mai suna Suleiman Tech. A wannan bidiyon insha Allah zan dan yi mata takaitaccen bayani akan Tone Station. So idan wannan ne farkon zan kawo channel din, ka danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all ta yadda zaran mu ɗora sabon bidiyo za ka gani insha Allah. Kafin mu shiga cikin Tone Station, bari mu je cikin comment din su mu suka ce. Dan muka shiga, za mu ga cewa wani post da suka yi shekaran jiya kenan. Kojiya gashi nan suka ce knock knock soonest, sunan token din su soon. So suka ce just a gentle reminder that soon farming is about to end in 1 week. Suka ce farming din soon ma'ana Tone Station zai kare nan da sati daya. Suka ce what is next, menene na gaba? To gashi nan dai sun yi magana da akan listing cewar kuma the much anticipated soon listing and the season 2 of Tone Station. Kuma kenan yana nufin cewa Tone Station akwai season 2 da za a yi. Saboda haka suka ce which brings new games, zai kawo na season 2 din zai kawo sababbin jama'a a ciki. Fresh road suka ce kuma za a ƙara road masu kyau, farming opportunity, sannan kuma farming zai karu, mutum zai ƙara samun damar da zai farming na Tone Station and more da saura. Suka ce more details coming, darling stay tuned. Suka ce nan gaba ragowar information din zai zo. Suka ce mutum ya tsaya jira. So saboda haka abin da ya kamata mu duba shine ba listin za su yi nan da sati ɗaya ba, za su tsaya da mining ne nan da sati ɗaya. Kamar yadda idan muka shiga cikin Tone Station din za mu ga cewa farming end in gani farming ends in 5 days. So wannan shine nan da kwana 5 farming din na Tone Station zai kare, sannan za su tsaya cak. So dama tun wancan watan suka yi magana da cewa za su tsaya har su kare wajen kwana 40. To cikin ikon Allah gashi kwana 40 din hatta kare ta zo karshe. So saboda haka ina bai ma yan uwa shawara, idan mutum baya yi so ya dage ya dinga yin Tone Station. Sannan ina kawo sababbin update a cikin channel ɗina na Telegram mai suna Suleiman Tech. Idan muka je mun ganta, wannan ita ce channel ɗina ta Telegram. Idan mutum yana da sha'awa zan ajiye link na wannan channel din a description box, sannan kuma zan ajiye link na Tone Station a description box. Idan mutum yana sha'awar yi sai ya fara. Nan gaba za mu kawo sabon update insha Allah. So idan muka duba za mu ga akwai abubuwa masu amfani da muke ɗorawa a cikin channel din tamu ta Telegram. So Allah ya ba mu sa'a, Allah ya mu yi sa'a mu ga alkhairi. Mun gode.